Ya kamata arewa mu farka game da mace-macen auren da ke faruwa a arewacin Najeriya. Tabbas abin ya fara muni ba ƙarami ba. Rahama da albarkar Ubangiji tabbata gare mu jama'a. Sunana Munira Labaru. A yau ina so zan yi tsokaci ne game da yadda mace-macen aure ya addabi arewacin Najeriya. Wanda hakan idan mun yi duba bai yi tsamari ba a can kudancin Najeriya. Na san su da dama mutane za su ce me yasa kike son yawan hada kwatanta arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Na farko ina ganin duk ƙasa ɗaya ce, sannan kuma na biyu na lura cewa kamar mu nan arewa, musamman ni zan yi magana ne akan inda nake, ni 'yar jihar Kano ce. So da dama muna da wannan habit din na cewa mun fi mu'amala da waɗanda muke tare da su, bi ma'ana ba mu cika mu'amala da waɗanda suke 'yan kudanci ba haka. Ba wai ina maganan duka ba, akwai wanda na san suna mu'amala da 'yan kudanci, amma majority ina magana mutanen da suke da dama ba mu cika mu'amala da waɗanda suke 'yan kudancin Najeriya ba, ko in ce mu cika mu'amala da waɗanda suke Christians bane. To amma ina so ku sani cewa a duk wanda ka gani akwai rayuwar da mutum za ka iya gani a tare da shi wacce take mai kyau kuma ka amfana da ita. Me yasa so da dama za mu ga can kudancin Najeriya sun yi mana nisa a wayansu abubuwan, yayin da mu nan arewacin Najeriya aka ban mu a baya a game da wayansu abubuwan. Mu ɗauki shi wannan magana da nake akan na mace-macen aure. Yanda race din mace-macen aure yake a nan arewacin Najeriya, a can su kudancin Najeriya ba haka bane. So da dama wasu sukan kawo hujjar cewa ai yanzu abin da yake kawo yawan mace-macen aure talauci ne da kaza. Duk ƙasa ɗaya muke, su can kudancin Najeriya ba sa fuskantar talaucin da muke fuskanta. Suna yi, ya kamata mu duba mu ga meye matsalar da mu yake kawo yawan mace-macen aure a nan arewa akan su can kudu. Ina son mu dinga ina kawo comparison ne ba don kuma ba, saboda ni a matsayina na 'yar Kano, 'yar jihar Kano, na zauna da wa'ansu 'yan can kudancin Najeriya, wa'ansu 'yan Middle East, na zauna da su, na yi rayuwa da su na tsawon lokaci, na kuma je cikin su, na mu'amala da wa'ansu a cikin su, na gaida su. Akwai abubuwan da za mu iya ɗauka wanda suke positive ne, mu ma za mu iya ɗauka mu amfani da su, wanda kuma addini ya ce mu amfani da haka, amma mu ba mu yi. Malamai suna ta jan hankalinmu, suna ja hankali, amma mun kawar da kama mu wannan. So da dama mukan jahilci ma meye auren. Ita macen bata san ma meye responsibility ɗinta akan namiji ba, shi ma namijin bai san responsibility ɗin shi akan mace ba. Ga baki ɗaya in ka duba a kashi 100, kashi 90 matsalar da ke faruwa na mace-macen auren nan wallahi rashin ilimin meye auren ne. Za ka ga mace sai ta zo ta a dying minutes, an zo gab da aurenta, ga iyayen ma da wai suke da dan kula kenan, sannan za a zo ana miki wa'azin ai kaza ki bi miji ki waye. Shi kuma namijin ma, dan matan ma su aka fi damuwa ga ai musu wannan jan hankali game da kisan miji kaza. Shi namijin ma wani har a kai shi gidan shi ma bai ma san abba wanda mai zai takara sai mishi wa meye ma magana auren ba. Na ɗaya kenan, wanda su can kudu duk inda za su yi aure, in ɗauki maganan wanda suke Christians ma, wa'anda na gani duk wanda zai yi aure za ka ga for good 6 months, wa'anda ni dai na sani kenan, ban san ko akwai wanda suke ɗauka lokaci fiye da haka ko wanda suke ɗauka lokaci ƙasa da haka, amma majority wata 6 sai kun je kuna zuwa coci ana koya muku yanda za ku yi zaman aure, yanda za ki bi mijinki, shi mijin yanda zai bi matarki, already an fara seta ku a kan hanya. Sannan idan muka zo maganar rabuwa, in za a rabu ba fa lokaci ɗaya bane kawai za namiji je ce na rabu da ke shi kenan. Akwai process da za ku bi na divorce, wanda kafin ku gama bin wannan process ɗin, ku gama bin lauya da waye cikin ikon Allah, in Allah ya akwai rabuwar zama, sai ki ga shi mijin ya haƙura ko matar ta haƙura. Duk inda kuka kaji maganar rabuwa ta zo, ita mata ta ƙoƙarin ta ga ta gyara, shi ma mijin zai ga ƙoƙarin ya ga yara, sai a samu maslaha. To mu ko da muke ba wannan process din muke bi ba, akwai sharuɗan da addini ya nuna mana mu bi daki kafin ka ce ka saki mace. Amma saboda rashin sani, kawai miji rai yana ɓaci, wani akan ashana, wani akan ruwa, wani akan sili abubuwa, namiji zai ce tafi gidanku na sake ki, wani ma in ya tashi ya rattaba wata 3 lokaci daya.
ke ma macen akan sili abubuwa abinda bai kai ya kawo ba sai ki ce wa namiji ban takaddata, ni na gaji ba sake ni. Ba mu san irin masifar da ke kan duk macen da ta ce miji ya sake ta ba tare da kwakwaran hujja ba. Wallahi annabi ya ce duk macen da ta tambayi mijinta ta ce isake ta ba tare da tana da kwakwaran hujja ba, wallahi tallahi aljanna ta haramta a gare ta. Muni a azin I have a lot of things da nake son na faɗa ma mata, na ja hankalin mu matan har mazan ma both side ma, ko Allah zai sa mu gyara wanda yake shirin yin wani haukan ya fahimta, shi ma namijin da yake shirin yin wani baragadan ya fahimta. Amma ina ce zan ta jan magana zan ja lokaci ne, so dole it has to be in a series. Insha Allah zan kawo su step by step. Ya kamata mu ci gaba da faɗakarwa, mu ci gaba da jan hankalin mutane, saboda magana ta Allah abin yayi yawa, it's getting out of hand. Zaka ga ana ta magana aure amma saboda abin yayi yawa ne. Idan yau baka ji na wannan ba ma ki saka saurari na wannan. Allah ya sa mu dace. Arewa ya kamata mu farka game da wannan matsala ta auratayya da ake ta samun matsalar aure a nan arewacin Najeriya. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kuma da ana da wanda yake da nashi contribution din, you can drop it a comment section. Insha Allah za mu yi pikin za mu tattauna, ko wani issue da kake son a tattauna akai, insha Allah zan yi pikin za mu tattauna akai. Amma insha Allah akan wannan topic din dai akwai abubuwan da nake son na kawo mana wanda nake ganin insha Allah za a karu. Allah kuma ya bani ikon gyarawa. Assalamu alaikum. Ya kamata arewa mu farka game da mace-macen auren da ke faruwa.